Ai. Wei. Tao. Dara kowa azanin harkar ga. Ita dai kan waya yanzu can in su tahi da wadancan. Na san wallahi ba su kale ta. Amma wallahi ko sun ce su kama awakin kanwa ina zuwa gidan mijin su in amsu. Tunda ba cewa an kai in wa kowa roƙo ya ci min kuɗi ba. To kuma in ni ta san ma gidan ga kanwa ta gaba a samu ba. Maganganun da za ta faɗa min ban san iyakarsu ba. Saboda hakan ga tahiya ni kai. Ban taɓa ɗauka abin kowa ba. Amma in samu ko doki ko jakki in ara in zo in ce kanwa gashi an ka bani. Allah shi bayan sati biyu sai in ce mata na sai in kai jakkin mutane in saki. Amma bani kuma ido butulin ci in ba garin ga zambari ba. In na ce mata dole in mun yi waka ga mu samu doki mun yi ta ba mu samu komai ba. Ko anini babu wanda ya bani in bancin wancan bawan Allah da ya bani naira goma. In ta in kai kalangun mutane da ya mutu a dunki. Amma ba ni yadda da cewa ban samo ba kuma in zaka abin ya zama min cin jillan kare. Ta yi nika in samu jakka ko jakki ko doki ma in gani. In kwance shi in ce kanwa ga shi an bani. Ta gama murna in abu ka na samu. Ake ga jakka an ka bani. Wala ita to. To ke gyara turki ke? Na gyara. Don Allah. Ashe abu ya yi na gyara turki. Na za ka jaka. Jaka? Waga jaka? Jaka ku? Waga jaka ku? Waga jaka ku? In kanwa tsaya ki jore an kai saboda Allah in ban da gaskiya ki faɗi. A wace kanwa? Da ni gane ta tana kiyo. Ni ce mata jaka ina yi ni ta ce lahiya logo-logo. Ni ce ke samu abin sha ta ce ban ci komi ba yau duk. Ta da jaka. Eh ni ce to bari in ta yi in baki ruwa. To shi a sata. Jaka ka tumi. To ni dai taimakon ku na ni. Ka ba ta ruwa kai ka sa ba ta ruwa. Ha? To lalle golobo har ka ta yi nisa. Yanzu kuma duk abin ya kare ba kuma ka sata. To sato ta ni kai. Sato ta kai. To kai ina har taba ganin duniya jaka ta yi magana. Ina ka taba. Ruwa ni taho in bata. Ta ce ma ka bata ruwa ita jaka. In ban cin ganin ku ba magana za ta yi ba. Ke ki wa Allah ki faɗi wa wai fara yi min magana. Babu wata magana ba mu jaka mu. Shin jaka ko? Tunda dai na yi musu taimako ne. Sun ka ce ga wani abu ga jaka. Rika. To ai ta tahiya. Lalle za ta bata. Sa ta hajiya maka. To yanzu kina nufin waga sata ce ni. To mina na. Daga jinkai. Ka zama jinkice. Haka aka jinka kai in yanzu aka kasa ga mai gari kana faɗa mai jaka ta yi ma magana.